ana zo ne a majalisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana karatu, manzan Allah yana ta bayani, ana sauraro, masu rubutu na rubutawa, masu haddacewa na haddacewa. Sai wani mutum dan ƙauye ya zo, sai ce ya Rasulullahi, ina da tambaya, mata sa'a, yaushe ne tashin kiyama kan? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rabu da shi, sai ci gaba da karatu. Sai mutumin ya yi shiru, sai da aka gama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina mai tambaya ne? Ya ce gani nan. Ya ce tashin kiyama da kake tambaya wani tanadi ka mata ne har kake sauri kana so a gaya maka kwanan wata, bude ma time table din ka gani. Sai ya ce da shi ai idza duyi'atil amanat fantazir sa'a, lokacin da zaka gane time table din tashin kiyama ya zo gab shine kaga an fara cin amana. A lokacinsa ana gani wannan abun kamar bako ne, a ci amana, kowa yana da amana, kuma ko ina kana iya ajiye kayanka, kuma kowa kana iya bashi. Haka waɗanda suka cancanta su suka fi yawa. Shi sa har Abu Dhar ya ji zai iya, sai ya ce da shi idan aka tauye amana to kawai ka jira tashin kiyama. Tashin kiyama ba date za a bayar ba, alamomi za a nuna. So dan aka bada date wani zai bari sai ana gobe, amma aka bada alamomi, daga kaga alamomin sai ka shafa wa kanka ruwa. To sai ce da shi wa ma da ya'uha ya Rasulullah, ta yaya ne za a yi a tauye amana? Shi bai san da ake tauye amana ba. Shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir sa'a. Idan kaga ana bada matsayi wa wanda bai cancanta ba, to lokacin cin amana ya zo kenan. Idan kaga ana dora wani akan mukami yana mayata akan sai an bashi, kuma ya san ba zai iya ba, ko ya san wane ya fi shi amma ya ce dole shi sai an bashi, ya iya fada da wanin da ya fi shi ma don shi ya hau saboda wani dalili na manufarsa, ba dalili na manufar ita amanar ba. Ya ce fantaziri sa'a, kawai ka jira tashin kiyama. Jama'a, tashin kiyama ta yi kusa? idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziri sa'a. Idan kaga ana jingina al'amari ga wanda bai dace ba, kaga wani bai dace a ce yana wuri kaza ba, kuma shine a wurin, kuma da su ake damawa, yace to kawai ka jira tashin kiyama. Wannan wuri din ko na addini ko na rayuwa. A addini kaga wanda bai cancanta yi magana ba shi yake magana. A addini kaga wanda bai cancanta ya jagoranci mutane ba shi yake jagorantar su. Sannan haka kuma a al'amuran rayuwa, wanda ya kamata a ce a cikin mabiya ma yana layin ƙarshe ne, amma shi ne a sama, kowa yana binsa kuma kowa yana jira sai abin da ya zartar. Kai ka san la hawla wala quwwata illa billah. Ko ba mu shiga ba muna gab. To tashin kiyama ya yi kusa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka bukatan sai ka ce mun yaushe ne, in kaga haka shikenan. Wannan yana nuna alamar a lokacinsa ba haka, shi yasa yace idan an yi haka. Wannan ya nuna alamar cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da dan saura kafin a yi tashin kiyama. Saboda zamanin su zamani ne na amana da gaskiya, har wanda ba musulmi ba zaka ga yana cewa baya so a bata masa rekod akan cin amana. Har wanda ba musulmi ba zaka ji ya ce shi a tunaninsa tun da ya balaga bai taba yin ƙarya ba, baya so a rubuta masa a ce shi ba dattijon kwarai bane. Har ne fa. Amma da amanar za a hada tare da gaskiyar sai a burkuɗe su gaba ɗaya, sai zama da ha'inci da ƙarya su za su haifi ɗaya. Da alkawari da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce munafunci ya tabbata ga mutumin da ya hada uku, to sai mutum ya hada duka uku, sai ɗauki alkawarin da ya san tun lokacin da ya faɗa ma ƙarya yake yi.
sannan ya yi muku ƙarya don ku yarda da cewa wannan alkawarin da gaske ne, sannan ya kudura a ransa tun a farko cewa dama amana zai ci, sannan in ya zo ya ci waɗannan abubuwan suka haɗu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce munafunci ya cika lamba ɗaya kenan. To idan ya zama na waɗanda suke da irin wannan su ne kuma suke da shugabanci, su ne masu faɗa aji, ya ce to tashin kiyama ya zo. To jama'a, shugabanci amanar Allah ce. Allah baya so a yi wasa da al'amarin shugabanci, saboda shugabanci wakiltar Allah ne fa. Allah shine asalin shugaba, Allah shine as-sayyid, Allah shine al-malik, Allah shine malikul mulk, Allah shine al-aziz, al-jabbar, al-mutakabbir. Duk wani abu da ya nuna isa da mulki da kasaita na Allah ne. To duk wanda ya samu wani abu na matsayi yana wakiltar Allah ne fa, a inda Allah zai zartar sai ce je kai a madadina. Ya kamata mutum ya zama wato ya ƙara nutsuwa duk lokacin da Allah ya bashi matsayi, sai ya tuna cewa yana wakiltar wani bangare ne na abin da Allah yake so ya yi wa mutane, sai turo ka kai musu. Ba daraja ba ce? Kowa ne Allah zai zaba ya turo. Duk wanda kaga ya hau wata kujera, to ya kamata ya tuna cewa akwai wani abin da Allah yake so ya yi wa su wane, sai turo ka kai musu. Ai ƙarshen daraja shine ba sai ka zo ka ce inni lakum rasulun amin irin na annabi wane da wane ba, a'a, kai ka sani by implication Allah ya turo ka ne, kai manzo ne ka bayar, kuma Allah ya ɗauke ka akan ka zama amintacce ne, yasa ya aiko ka bayar. Tun daga kan matarka, shugabanci na farko kenan. Allah shine mai ci da ita, da tana hannun iyayenta sai aka baka, ka san amana ce aka yi transfer daga hannun iyayenta aka baka kai yanzu. Tarbiyar 'ya'yanka amana ce, sai Allah ya ce kai zaka yi. Allah ba shine mai tarbiya ba, Allah ba shine mai ciyarwa ba, ba shine mai azurtawa ba, sai Allah ya bayar ya ce ta hannunka za a yi. Ai ɗaukaka ce. Inda a ce muna girmama darajar shugabanci da mas'uliyya, ba za mu ha'ince ta ba. Don haka shugabanci amana ne.